malam na ɗauki azumi a watan ramadan lokacin ina gida Najeriya, bayan na ɗauka kuma tafiya ta same ni na tafi kuma ban ajiye azumi na ba. A lokacin da na isa inda na je lokacin kimanin karfe 8:30 na dare, ina diba agogon Najeriya kuma daidai 4:45 ne na yamma. To malam yaya azumi na yake kenan a sharuwa lafiya? Shi ko da yaushe azumi, hukuncin azumi yana ɗamfare da wanda yake yin azumi, ba yana ɗamfare da azumi ba. Idan azumi shi ke ɗamfare da kanshi to babu abin da zai sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada'a qawla zura wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Duk wanda bai bar kiran ƙarya ba da kuma aiki da zancen ƙarya, to ubangiji ta'ala watakan bai da buƙatar ya daina ci ya daina sha. Kenan a koda yaushe azumi yana ɗamfare da mai shi, ba yana ɗamfare da kansa bane ba. Idan da a ce ba azumi na ɗamfare da kansa bane, ba dalili da zai